Barka da kasancewa tare da wannan channel mai suna sirrin waya iPhone da Android. Idan wannan ne karon farko da kake kallon bidiyo a wannan channel, sai kai kokari ka danna mana subscribe da like da kararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka dora wani sabon bidiyo. Alang